alaikum. Yau ma ku ji mu a cikin shirinmu mai suna Hausa ba dabo ba, amma yau da mu bada takaitaccen tarihin wani mutum ne wanda ya mugunta wa 'ya'yansa. Za mu tambayi ra'ayin mutane, idan kai ne yaya za ka yi? Assalamu alaikum jama'a, da Allah dan wani takaitaccen labari dan ba, ina neman ra'ayinku ne, ra'ayin masu sauraro. Wato wani mutum ne bai da lafiya, yana gadon asibiti. Sai ya ce a tara masa 'ya'yansa gaba ɗaya, zai musu wasiya. Kun gane? Da ya zo tara 'ya'yansa gaba ɗaya, sai yake cewa abin da yake so da su shine idan ya mutu a rushe gidan nan. Idan an rushe gidan nan, a kasan foundation din akwai wani akwati, su bude akwati, akwai wani akwati. Haka kuwa aka yi, bayan ya rasu aka rushe gidan. Sun yi zaton akwai kuɗi ne a cikin akwatin. Suna bude akwatin nan kawai sai suka ga wani rubutu ne aka yi a jikin takarda bai wuce layin uku ba. Kun san me aka rubuta? Kabala. Wai duk wanda ya cika namiji ya gina nashi gida. A sai mugunta baban ya mutu. Dan Allah malam, in kai ne me za ka yi da ya za ka in kai ne, mun mahaifinka ne maka wannan? In kafin ya mutu ne? Bayan ya mutu. In kai ne ya za ka yi idan mahaifinku ne muka wannan abun, ya za ka yi idan kai ne? Hai. To, ba da yanda dan yi dai tun da wurin bishi lahiran ba. Malam kai fa, in kai ne ya za ka yi? Kai, ina da goma ba. Gaskiya ina bi na rama. Ta ya za ka rama? To, gaskiya ni ma zan yi mai rana hakan kawai. Zan yi mai rana hakan kawai. Bayan su ba sa kenan. To. Malam kai fa, me ra'ayinka? Ka amma wannan ni da gaskiya zuwan duniya na madan da ba duniya ba. To malam kai me ra'ayinka ne? Ai malam ni sauran jiko Allah ji kansa wallahi. Amma dai ya cuce mu dai wallahi. Kai fa me shan da ke? Allah ya sako idan da. Baban ka ne fa. Cuta na bai ba bayan da na iya ne. Kai fa abokina almajiri, kai me ra'ayinka? Allah. Kai me ra'ayinka? Kai kuma fa me ra'ayinka? Ya cuce mu.